What are Tyson's disease? This disease. Shaking him, but I believe. What if I did? Stay fed. Mim Farah. Manager Uncle. Mim Farah. I was with Lai Sareel Ali, Mina Shaitan Rajim. Bismillah, Rahman, Rahim. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يقوم يو رانا أسبر وطن رجب نادقانا تقوس هجرنا من قدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم نشكر دبو دري حدود أربعين دبيو يداشي دوتن فبواري نادقانا إشرين Shekara Aifuang Annabi Isa alayhi salatu wassalam na da shekara 2021 muna tare da ayoyin nan na karshen suratu Maryam zamu tashi kan aya 66 inda Allah ke cewa wa yaqulu lil insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya al ayat qala ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا صدق الله العظيم علوم النبي محمد كراتون ديكي يا وچي كسان وتا ديكي نن ديكي يا شودي مين كراتو منك كي عند الله كي وما نتنزل الا بامر ربك مملائكو بامو سوكوا شيده ده اذنن اوبنجينكا يا كاي النبي محمد رشن زوا نا زوا غريكا با دون سونا بني انت تشتاق الي وانا اشد شوقا اليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كنا سونكا غنيني كنا بيجين غنينا amma ni na fi ka neman ganinka amma ban iya in sauka she in Allah ya bani dama wannan shine mala'iku la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna bayan wannan shi Allah zai muna bayanin hali na mutum na jin wanga aya mun ce in ma ya sauka ne saboda wa'ansu mutane sanannu ko kuwa a'a ya sauka ne ga dukkan mutum amma ka ce ya sauka ne ga mutane sanannu irin su Ubay ibn Khalaf irin su Walid ibn Mughira irin su As ibn Wa'il irin su Abu Jahl fassaran shi daban idan muka ce ya sauka ne ga dukkan kafirai kuma shi kuma fassaran shi daban saboda kai almajiri irina ka ringa ganewa menene fassara idan muka ce ya sauka ne saboda wa'ansu mutane shi ka ce waya kullul li insanu mutumin nan ana aime kenan an san shi kiman da jada fahimta lokacin alif wa lam nan muna ce mai lil ahdi الف واللام للعهد كما اчкин ilmin nahu ya da mana guda biyu imma ya zamo lil ahd zikra ko kuwa lil ahd zihni yanzu da an riga an ce fir'auna kowa ya san wane ne fir'auna fir'auna annabi Musa ko amma kowanne annabi da irin shi me fir'auna to shi da an riga an ce fir'auna wanga lil ahad zihni ne ina cikin hankalinka ka san ba wani fir'aunan da yake
ya yi mugun kai ya kai Fir'aunin da yake ya rayu da lokacin Annabi Musa. Amma idan muka ce lil ahad zikra shine an ambace shi an ka sake kuma ambaton shi, na buga muku misali inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan sheke me fa asa fir'aunu sheke ar rasul mana ar rasulin da ya fadin nan lil ahad zikra ne yana ce maka yani fir'auna ya saba da manzon nan shine Annabi Musa ne jin nan fahimta ko. Amma idan muka ce yana magana ga dukkan kafiri lokacin elifulam ya zama lil jins wa yakunu lil insani dukkan wani mutumin da yake kafiri yana cewa kuna fahimta na jama'a me yake fadiwa a idza ma mitu ma zaidani amma a wurin malumman nahu shine zaida amma wurin malumman balaga laysa hunaka ziyada fil qur'an wa kullu ziyada fil qur'an tufidu at-tawkid duk wani abinda aka ce maka an kara ne a wurin malumman balaga yana kara karfafa magana ne amma wurin malumman nahu sun ce ziyada ne saboda idan zaka fassara shi bai fitowa a ciki jiman da ya rafinta da ko so shi kace waya qulul insan mutun na cewa a idza mitu don shi idan na mutu to shi ma na ya zama kenan ya zama zaida kuna fahimta da ko a idza ma mitu don shi idan na mutu la sawfa ukhraju hayya don shi an dawo da ni kuma a cikin duniya bayan na riga na zamo kasa shine Allah ya ce awala yadhkuru li insanu don shi mutumin da ke irin wanka magana bai tunawa ne anna khalaqnahu min qablu lalle mu su Allah mun halicce shi min qablu an yaqula ma yaqul gabani ya ringa fadin abin da yake fadi wanga walam yaku shay'a ala halin da bashina kafin fir'auna ya zo ya zamo fir'auna da akwai fir'auna ne ba fir'auna sa'annan ya zo haka nan duk wanda yake yanzu mu da shi muke rayuwa yana da arziki bai aikin Allah yana da arziki yana aikin Allah yana da ilimi yana yi saboda Allah yana da ilimi bai yi saboda Allah ko ya an kai an waye gari ya zama filin mali ana bada labarin shi ne amma kai kokari ka zama ka bar tarihi mai kyau saboda ƴan bayanka su ringa fadin labarin ka mai kyau wata iya ha uzunu wa mal maru illa hadisu fa kun hadisan hasana ko ya an kai wallahi an yi bayanin ka bayan ka wuce to yi kokari ka bar tarihi mai kyau shine Allah ke tambaya don shi mutum bai tunawa da wannan ne eh walam yaku shay hal ata ala al insan hina min ad dahr lam yaku shay'a da ba kana eh da annabi zakariya ya roki Allah Allah ya bashi da Allah ya bashi bushara ya zakariya inna nubashiruka bi gulami ismuhu yahya mun baka bushara mun baka yaro sunan yaro ma yahya yace ah anna yakunu li gulamu wa kanat imraati akira wa qad balagtu min al-kibari ati ya zai in samu yaro ga mata na bakarariya ne bata taba dokan ciki ba ni kuma ga shin shekaru ya min yawa Allah ya ce da malaika ka ce mai kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a annabi yahya ko zakariya kafin ka zamo zakariya da ba kana amma yau na barka zamo zakariya hakan nan kuma zan iya in baka yaro ba abin da yake yafi karfin Allah so shi rayuwa shi haka yake in ka iya ka gane wannan to magana ya kare amma in ba ka gane wannan to akwai magana mutum duka in ya zamna in yayi tunani yanzu zaman shinga ya duba kanshi da kanshi da ba gemu yazo ya game ya zama fari ana nan kuma bayan wannan kuma ido da yanda kake gani yanzu baka gani haka nan ana baka sako ne a ce baka kana da wurin zuwa
kiyaye ni da kai duka hakan nan zai cika da mu wallahi in bai cika da kai yau ba gobe ya cika da kai wani irin qur'ani ne bamu yi karatu ku da ku da shi ba muna karanta alqur'ani da yake kankancin shi ba iya ma a nuna ma muna karantawa sosai da shi muke yin salatu tahajjud yanzu na iya raka qur'ani ina karantawa ina muku wayo ne don ba shi nake duba ba amma kana duba kamar shi nake me shi nake duba indai na riga na ga ayan farko shikenan Allah ya sawwake indai na ga ayan farko na iya yi me amma in na kasa gane ayan farko na sha kasa saboda ganin yau da jiya ba dai ba kai ma haka kake rayuwa yake to saboda shi Allah nan gaina cewa awala yazkuru insanu anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'a wa daraba lana masalan wa nasiya mutun na buga muna misali ya mance da farkon halittar shi yana cewa ya Allah bai iya ta da mutum wallahi Allah ya ta da kai wallahi Allah ya ta da kai yani ya nuna maka hannayenka ma yace in baye ka hannun ga nawa ne ne kai da kanka zaka ce annun naka ne la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayasabu al insanu alla najma idama bala qadirina ala an nusawiya banana banan shine gabobin yasu wanga muna ce mai asabe wanga ba da muna ce al ibrahim as sababa al wusta al binsar al insar ba ai sun suke ne cikin larabanci an gama suna ce mai al asabe yasu kowane yasa kuma akwai banana ciki akwai gaba gaba ko ba gaba gaba Allah ce mun ta da kai mu shirya hannunka da kyau mu tambaye ka nan wake ga ka ce na kare sa'annan Allah ya ce na ta da kai ko ban ta da kai ba ka ce na ta da kai Allah ka ta da ni Allah shi toje wutan jahannama saboda baka yadda da annabi Muhammadu ba wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'id shi ce me wa huwa ahwanu alai shi ya fara halitta farko shi na kuma zai dawo da halitta yace dawowa da halitta shi yafi sauki kullum muna buga muka misali yanzu tunda bature ya fara yin phone ko lokaci in phone zai zo ba yana fin da jiya kyau bare yana fin da jiya kyau ne haka nan da bai rai ne ake tura wannan ganga ko aka bari babba aka zo yanzu kananan phone aka zo gashi nan yanzu inda an ga kai a cikin duniya mutun kenan fawo fama zannukum bi rabbil alamin ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون بقصد نبار حالتا انفرقوا با بقصد نبار آداوا با بقصد نبار سموداوا با إنهو كبار حنك لهمكو سو شيشي الله يكي فو ربك نارا سيدا وفنججن كيا كي أنب محمد والله إلا نحشر النهم زام تارا سبا كدية ونرغانا رغانا تاشي على كيما سوكا دي والشياطين دسو da shugabannin su da sun kabatar da su shine shaytanan su yawma tuqallabu wujuhuhum finna yaquluna ya laitana atana allaha wa atana ar-rasula wa qalu rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim dhifain min al-azabi wal anhum lana kabira Allah mun bi manyan mu ne fawo shugabannin mu su suka kai mu sun kabaru Allah ce dukkan ku ɗan wuta ne su manyan da kansu an ka duba ayoyin da ke karshen suwatu sad manya shaytanai wanda sun kabatar da yara za fara sa su cikin wutan jahannama shi ake musu suna cikin wutan shi ake musu manya hadha fawjun muqtahim ma'akum da wayansa jama'a kuma yaran ku an kawo su ai ko ne manyan amin robes ko to ga kananan barayi wanda suke pick pocket ga sunan su ba an kawo su shi yace la marhaban bihim ba wasu maraba innahum salun nar saboda su ma za su shiga wuta ne shi su ma kafin su shigo yace bal antum la marhaban bikum ai ko ne ya kamata mu ce ba muku maraba me yasa antum qaddamtumuhu lana fa bisal qarar saboda ku ko kai muku baro ku ba Qur'ani ya fadi ba ana cikin magana wallahi Allah ga wanda ya fitar da ni
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للأبد. نذاك شيء مواني يبتدكي بان أيكو ما كمانزون الله با baka ga manzon Allah ba in baka ga manzon Allah baka ga al ulama warasul anbiya ba eh kace wani ya batar da kai gaba na ba gaddama na riga na yanke shawara in wuta su shiga wuta yan aljanna su shiga aljanna ayoyin dake cikin sura 7 in ban mance ba wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billadhi bayna yadayhi ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم كنا مؤمنين كوبا كبري والله أم بعدهم كن كبا دامو مؤمنين كاسان أقويني كذا كان كان ليعرفه kana gani yaron ga da yaron kirki ne amma wani shi ya batar da shi kai ma kana yaka gane din wa'inga to shi jama'a kuma na gafara kuma na gafara in kana alaban ka samu dake wani da kana koma wani ba don so kan ba saboda tinka kaba ce in kana wurin in kana wurin yaran kana tashi kana addu'a addu'ar ka bai zuwa ko ina manjala sajanasa kaida ne yake ajewo kaida ne yake aje jama'a don Allah kuna gafarfawo yanzu in kai mutum in kai kafiri ne yaron kan kai fa shi zai zo automatically shi in Allah ya so shi in ya girma ya zai gane kaman addinin da nake cikin nan ba addini bane me yasa zai zabo kafiri saboda cikin kafirci yayi me ya tashi fushin mutun shi in ka sa hankali saboda shi baka cewa wani ya batar da ni duk inda yake akwai hanyar bata yi kokari ka kauce in ka kauce shi me shi ya bace dama Allah ya gane kai irin naka kaman yanda annabi Nuh ya yi irin nashi amma Kan'an ya zama dan wuta kaman yanda annabi Nuh ya yi irin nashi amma matan shi Wa'ila ta zama yar wuta kamar da annabi Lut yayi irin nashi amma matan shi Wahila ita ma ta zama yar wuta shin kai kokari amma ka zauna wala ya kula hatta ya dini Allah wallahi wallahi mala alaba din kana alaba shi addu'a ba wani addu'a barin wurin zaka yi shi din baka da iko amma kai kokari ka dangane wani danguntu gidanka daga can binane a cemne ina ne ko ina ne kuma wuri da safi alaba kasuwa ne ko ba kasuwa ba ne jama'a ku tal wala bi dauka fajan ba kan ba wallahi da Allah ga cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilayhi shi ke me an tambaye baba a tambaye diya Allah kuwa wallahi ku yaya na taba ba ku labarin Abdullahi ibn Umar yana zamne kawai she ya ga fulani ya koro raguna she sa su cikin daji za su ci abinci shi dan Abdullahi ibn Umar ya tashi bish ya tare shi she ya ce mai baka san dajin ga akwai mace zai da yawa ba she ce tun akwai mace shi aka yi ai raguna ne she ce na ransa da Allah an maciji daya in ya cije rago ka san da zaman kuwa akwai mace zai wurin ranar tashi alkiyama wannan ragon nan ya hana ka shiga gidan aljanna kullukum ra'in jama'a musa hankali fa musa hankali fa ba yau ba gobe fama da muke yin gadoka muna fama ne muna lalabe ne ba mu san me zamu yi Allah ya yarda da mu ba to shi kai ma gyara zamanka Allah sa mu dace to shi Allah ya ce na tara su duka baki daya da su da shaitanan su nan baki daya saboda ranan zage zage ne ba ruwa na da kai ka nema ba ruwa da kai Allah ya ce oh ne ba nema ba ruwa da ku baka Allah fara cikin suratul bakara ba istabarra alladhina tubi'u
من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات وما هم بخارجين الله يجي قدمهم كن قدوك باقوا فتاو تا قدمهم بنزاكينا الشيطان دقننقا kada kai da ayan gaya cika da kai wanda kai cikin suratul furqan wa yawma ya'tu az-zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli wa yo inda na sani magana malam zulkifil nan da naji to baka jiwa ga ni ga annabi muhammadu kai kuma ga kanan ga wani wani abu da ba na muna leke billahi alkarim ai aikin kirki Allah ka samu gane summa lanuhdirannahum sa'annan zamu kawo su duka jisiyan suna durkushe haula jahannama daura da wutan jahannama mana kafin su shiga wutan jahannama za bar suna kowa na dutuke ne wa tara kullu ummatin tudana ila kitabiha alyawma tujzawna ma kuntum tamalun hadha kitabuna yantiqu alaykum galita fadin na fadin gaskiya to shi al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam gashina alqur'ani yake aka ce jisiya sune yane an yajlisa al-insanu ala rukbatayhi shine mutun ya zauna akan gwiwan shi guda biyu ba ya duka kenan ba ya duka kenan shine Allah yake da wa'anda yake basiwa Allah biyayya ba da wa'anda yake shaytanan su sun batar da su dukkan su lanuhdirannahum zamu zo da su zamu hadarto da su jisiyan suna durkushe sun duka ina haula jahannama daura da wutan jahannama suna ganin wutan jahannama sa'annan asaka su shi Allah ce mai kala ta'ala thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiyya thumma lanahnu a'lamu bil ladhina hum awla biha siliyya kujifa al-umma annabi muhammad an kawo kafare duka kowa na duke kusa da wutan jahannama za sa su tare fa insha Allah yace za mu yi wani abu sannan summa lanansi anna sa'annan zamu fitar da ayyuhum ashaddu ala ar-rahmani itiya wanda yake yafi karfi itiya na ketare iyaka ala ar-rahman akan Allah mai rahma wanda yake yafi kowa ketare iyaka akan shanin Allah zamu fite shi min kulli shi'a a cikin kowace jama'an kafirai limadha linabda bihi fi jahannama saboda mu fara da shi a cikin wutan jahannama kuna fahimta ko ga mashayin giya ga mashayin wi ga masu darga ga masu kaza ga masu sakawa kowace nan shi a duba an sakawan wane ne shugaban su shi za fara sa shi wutan jahannama ai duniya ma kamar zo Allah yayi da ka je gazuwar Uhud an ka kashe sahabbai da yawa an kashe sahabbai wurin 70 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba yanda zamu yi mu gina ma kowa kabarin shi asa asali in kowa ya mutu ya kamata ya gina mai kabarin shi ne amma an darura ya zo da corona ya zo karurukan turawa ba ga yanda ake yi su tun duniya suke cikin jahannama an gina rami ne aka zuba su kuma cikin jahannama kuma don arna ne ko ba arna bane don za ka shiga wutan jahannama ne ba abin da zai fite wani shi dai wanda bai ji zuwan annabi Muhammad ba ba ka lafiya ka ce wai wallahi suna aljanna ya zai shiga aljanna kwasiya ya zai bi da Allah ma azzalimin ba ku jin malum wa na fajwa inji imamu wanda kai majmu'ul fatawa kan karatun mashin wallo kaji mashin sai mai nan ma za ka fara ma wallahi tallahi yanda rayuwar yake kenan to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gazwat Uhud da kai sabai da yawa sai ce bai yuwa mu gina kowa kabarin shi to shi sa mutane uku fudu biyar cikin kabari guda shi a tara su
a tara wayanka, a tara wayanka. Shi manzo Allah ya ce ina mutane biyar sha ji bai. Shi tambaye sa bai. Wayan ganga, wane ne wane, wane ne wane, wane ne wane. Ashe ba kowa manzo Allah ya sani ba ko? Wane ne wane? Shi to cikin su waye fi su sani addini? Waye fi sani Al-Qur'ani? Ya ibada sallah sosai. Ya fi sani fiki? Shi a ce wane? Da an ce shi manzo Allah ce qaddimuhu fil lahad. Ku fara sa shi yana gaba gaba saboda ya zama shugaban su duniya, ya zama shugaban su kuma lahira. Yi kokari don Allah ka bar abu mai kyau fa. Kai kokari, kai kokari. Ba ka ji malum wai wannan wai masalan duniya kamar masalan akhira ba, kwatancin duniya kamar kwatancin lahira ba. Haka Allah yake summa nansi anna ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya, sanan zamu fitadda wanda yake ya sanin girman kai da keta iyaka akan Allah min kulli shi'a, a cikin dukkan jama'a. Aka ce shi'a shine jama'a, tashaya alqawm idha ijtama'u wa ta'awanu, idan mutane sun ka taru suna taimakawa junansu, shi ake me shi'a. Larubanci ne, ba wai shiya don wayanka su sama kansa shiya, to sun zama in kaje kocin Alkur'ani an ce shiya su ne ɗan shiya ba. Ah, inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala alaha Allah ya ce summa lanahnu, sannan mu su Allah mu ne a'lamu, muka fi sani billadhina hum, ga wa'anda yake su ne aula siliyan biya, wanda suka fi cancantan konuwa da wutan jahannama farko. Mu su Allah mu mun ka sani. So shi akwai wanda za su fara shiga wuta, sannan daga baya kuma a kawo wa'anda yake ya kamata a sa su, kuma a sa su. Akwai wani da yake kusan mu karatunmu ba inda ba mu karanta ba, kamar ce ne Abdul Qadir Al-Jiyali, shugaban Qadiriyya kenan ko, yace wai idan musulmi in aka saka shi cikin wuta ya konu, amma duk inda yake yana sujjada da shi bai konuwa. So shi goshi in aka sa musulmi wuta, goshin shi a na shi fahimta bai me bai konuwa, saboda inda yake wuta, saboda komai jimawan shi a cikin wuta ya yi me ya fita. To shi bai kamata inda yake bautan Allah, Allah ya kona ba. Allah na jin kunyan wannan. Allah ya samu kare duniya lafiya. Qala ta'ala wa in minkum illa wariduha ta kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Batun wuta ake yi fa, to yani ya zamu yi mu kare kanmu gabarin shiga wuta. Sha Allah ce wa in minkum illa wariduha, ba wani dai daga cikin su, babu wani dai daga cikin ku she in ya shige ta, kowa ya shiga wuta. Wanga cewa kowa ya shiga wutan ga, ya sa malumman tafsiri sun kara wa junansu ilimi. Ra'ayin farko wa in minkum illa wariduha, ba wani daya daga cikin ku musulmi ne ko kafiri ne she in ya ga wuta ido da ido, amma musulmi ba zai shiga ba. Ra'ayin nan kenan na farko. Me yasa suka ce wai kalman warada ina nufin cewa ka san zuwa ga abu, amma ba kai me ba, saboda a cikin suratul qasas walamma warada ma amadiyana wajada alayhi ummatan minan nasi, lokacin da annabi Musa ya kai inda ruwan Madiyana yake, ya shiga cikin region ne ko dai ya kai wurin ne, shi dai wa in minkum illa wariduha, babu wanda ya daga cikin ku she in ya ga wutan jahannama. To she musulmi ya gani, kafiri kuma ya gani, sai dai Allah ya kiyaye musulmi ba zai shiga ba. Ra'ayi na nawa kenan? Ra'ayi na farko.
ra'ayinayu yace wa in minkum illa waridha babu wanda ne shi in ya shiga wutan jahannama amma musulmi ya zama mai bardan wasalama ya zama mai sanyi ya wuce ma bai san yayi mai baba bai san ma ya wuce ba me yasa wai Allah ya ce a cikin suratul hud walaqad arsalna musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'i fattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'auna bi rashid yalla ce me yaqdumu qaumahu yawmal qiyama aha fa awradahum wan nar wa bi'sal wirdul mawrud Allah ya aiko annabi Musa zuwa ga fir'auna da mutanen fir'auna basu ji maganan annabi Musa ba sun bi maganan fir'auna Allah ya kare yace yaqdumu qaumahu yawmal qiyama fir'auna shi zai shugabanci mutanen shi ranan tashin alkiyama fa awradahum anna shi be ai ko ba kai karatu ba ka san abin da zaka fasara fa awradahum annara shi yayi me ya shigar da su ashe kalman warada ya zama kenan ya zama shiga inji Muhammad sai tantawi shewal asa yace wai ra'ayin da yafi kwantar da hankali duk ko musulmi ne ya wuce ya shiga amma musulmi ba zai kono da wutan ba saboda annabi sallallahu alaihi wasallam watarana kuma dike zuwa cikin sai musul daga ummi mubashshar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma sahaban shi she Hafsa na zamne she yace la yalijun nara ahadun shahida badran wa bai'at ar-ridwan duk wanda yake yaje yakin badar bai shiga wuta ma wanda yake ya doke alkawari bai'at ar-ridwan laqad radiyallahu 'anil mu'minina idhi yubai'unaka tahta ash-shajarati duk wanda yake ya doke wannan alkawari bai shiga wuta Hausa shi ta duba annabi Muhammad shi ta ce ya rasulullah alaysa Allahu yaqulu wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya wa Allah ya ce kowa ya shiga ba shi yace mata alam tasma'ihi yaqul ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا to shi ayan ga yana nuna cewa kowa ya shiga amma musulmi ba zai ji zafin shiga wutan jahannama ba Ummu Sumayya inji Ahmad ibn Hanbal da Imam Tirmidhi da Imam Ibn Munzir da Imam Hakim suka ce wai Ummu Sumayya ta ya Ummu Sumayya yace wai ana tabi ai ana zaune ana gaddama kan ayan ga wa in minkum illa waridha shi wani yace to ai gaddama ya kare ai da Jabir ibn Abdullah sahabi ne yana cikin mu ya sufa to mun sauna gaddama kan ga sahabin annabi Muhammadu mu je mu tambaye shi mana shi suka ka tambaye shi da ka tambaye shi doki hannun shi ke ce maganar da zan fade muku ga an karya nake yi Allah ya sa in zamo kurma karin kare iya magana kafin ya fade musu yace ina izamne mazan Allah ya ce ko kai musulmi ne shi in gabe a cikin wutan jahannama ka wuce to amma idan kai mutumin kirki ne zai zama maka bardan wa salama wa in minkum illa waridu kowa shin ya ke tare baka ji manzo Allah ce a hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira manzo Allah ce fa mahdushun naj wa muqaddasun fil nar akwai wanda yake wurin wucewa shi fada gaba daya akwai wanda yake kuma shi ma ya kai tare lafiya ba ashe kowa inji Imam al-Qurtubi yace wanda ke da ka tambaya in dai an ce wa in minkum illa waridha kowa shi in ya ke tare kowa shi in ya shiga annabawa ma suna cikin kowa ko yace eh amma baki mu bai faɗi wanga magana kowa ta bakin shi ba wani annabi da zai ke tare wutan jahannama
alumma annabi muhammad don me gidan annabi muhammad yace lokacin da zakai tare wutan jahannama kowanne annabi na gefe yana cewa allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim annabi musa na cewa allahumma sallim allah ka sauke mutane ya lafiya annabi ibrahim na cewa allah ka sauke mutane lafiya me gidan wa kuma annabi muhammad yana cewa allahumma sallim allah sauke mu lafiya wallahi mun sauka lafiya saboda albarkacin addu'a annabi muhammad wallahi mun sauka lafiya insha allah to wanga shine abin da ke nan fa to shi kowa ya ke tare allah ce kana ala rabbika hatman ay kana hatman maqdiya wannan ke tare wannan hatman wajibine maqdiya allah ya hukunta shi ala rabbika akan ubangijin kuma na ubangijin ka ya hukunta kowa shin yaye me she in ya ke tare shi a cikin wutan jahannama amma summa najjal ladina taqaw ana bi na she musirin da wanda yake fingi tsoron allah wa nazaru zalimina fiha jafiya she bar azzalimai a cikin wutan jahannama suna durkushe a cikin wutan jahannama suna shan wahala allah kiyaye magabarin shiga wutan jahannama nam qala ta'ala wa idha tutla alaihim ayatuna قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا الله يجي والنبي محمد ana baton wata ana baton aljannan ga hawa yau kafiri kafiri ne wa idha tutla alaihim ayatuna idha anka karanta musu ayoyin mu filla filla bayyinatin gashinan fili kowa na kallo qala alladhina kafaru she kafirai su ce lil ladina amanu ga wanda yake sun imani da annabi muhammadu muduba mana ayyul fariqain khairum bakama batun aljanna da wutan ga ina da bandariya muduba tun duniya ma ayyul fariqain wani jama'a guda biyu ne mu kafirai da ku musulmai khairum bakama wane ne yafi alkhairin mazauni a duba gida gida mai kyau nasu wane nasu abu labi ne nasu abu jar ne kai bilal kana da wurin kwana kana da wurin kwana habab bin arad kana da wurin kwana eh sai ali kana ta kama da manzon Allah ka wurin kwana mai kuka ya shi kai talaka ne tausaya ka doki yarin ga aka baka na Fatima me yake da shi eh su suna zagin sayyidina ali ma suna gane kan wasu sabon talauci ma yasa kan shi ya kware ai yana da afimfim afimfim kuma babba ne ba irin kankanin afimfim nan bane na sayyidina ali ya suna gane kamar ko saboda shi ne wajibi to kuduwa tun duniya ma ayyul fariqain khairum makama wani jama'a guda biyu ne yafi alkhairin makaman wurin zama mana gida wa ahsanu nadiyya sanan da kuma fi kyawun wurin zama nafira base kenan base zama ma nama da abin ga ake ci da mai ku fadi min ataya mai kyau ko kuma naku dabara ne atayan ma iri ne akwai atayan kasha ba akai to wurin zama gida da wurin fira mu da ku wake da wuri mai kyau in akwai lahira to haka nan nawa zai faru abinda suke fadi wake shi Allah ya ce musu mai na wa kam anlakna qablahum min qarninhum ahsanu athathan wa riya wanga shi Allah kuma ba wanda zai fahimci abin ga wallahi shi dai wanda yake ya imani da Allah yanzu don ni da kai duka da an tambaye mu da mu da ubannin mu da kakannin mu su a cikin jin dadi ka ce mu amma sun fi mu jin dadin imani mun mace kuma sun fi mu jin dadin lafiya da ko yayin da mu da kuke zaman galuka da kuke yara so nawa kuke ganin mutum na stroke so now shi ga da baba wani ko futa ko baka nan bane yanzu ifibia stroke baka bane to
To ashe Allah ya musu wani neman da mu Allah bai muna ba. Sa'annan kuma ba su da malumman da sun ka wuce gare inda cin ganan gane hukumin gafara. Akwai malumman da kuje sunan su. Littafin da yanzu muka gani ba sai ma jin sunan shi da wakili ya ji sunan shi amma bai taba gani ba. To shi ka je kana zamne akwai wani manyan malumman mu garin ga muna yi mugamuri yana magana shi kai kana mamaki. Ai yanzu irin maganar da ana yi karatu ya wuce wurin amma shi bai san ma karatu ya wuce wurin ba. To fa shi kuna takama Allah ya ba ku kudi Allah ya ba ku masai shine Allah ya ce wa kam ga ana ce mai kam al-khabariyya wa kam al-khabariyya tufidu at-taksir yana fin dewa wa kullu kam fil qur'an lil khabariyya mafi yawancin kan ma da yazo cikin al-qur'ani ma khabariyya ne mana so dewa kam ga kuma shi asalin shi maf'ulun bihi ne fa kuma Allah yake ahlakna kam to shi kam nan shi kace kasir ai ahlakna kasir jama'an da yana fahimta da jama'a almajiran waye na muna fajiwa ne saboda gobe aha don wata bakwai uku kenan ba mai karatu ba kowa na zaman shi randa ana rama mai zamna ba malamin ga ya zamna yanzu mun an karanta anna na zamna kwanta wata bakwai uku kenan duniya labari shiru malam fa shiru malam fa sai to kai ma fa shiru ya uke sun ai to shi kenan shi Allah yake wa kam ahlakna qablahum so dewa mun halakar da min karni sararraki qablahum gabanin su mutanen Qurayshawa akwai mutane aka ce karni shine mi a tusana mutanen da suka wuce shekara 100 mun halakar da su hum sun da muka halakar da su kafin ku kullun nan ahsanu asasan sun fi ku kawo a wurin tarikice kayan gida sun fi ku kawo kayan gida in ka gidajen su she in ka yi mamaki Allah ke faji wa fawo wa menene wa ri'ya kuma sun fi ku kyau je abu biyu Allah ya tabbatar da shi fawo kayan gida kayan alatu talabishin menene wayanda suka wuce da kafin zuwan mutanen annabi Muhammad Allah ya ce sun fi ku wannan kayan sannan kuma sun fi ku kyau yanzu in ba alqur'ani ya farza ka yadda ba ka yadda ta ba ka yadda amma alqur'ani inda hadisi ne da wani ya ce maka ba ku ji ba hadisin kenan kun gani karya kenan ko to ga alqur'ani ya fada shi ma yayi karya ko jiyan na fari na jani da duniya da bari ne muke maka nake cewa kaman wai wani ya take ci kaman wai sallan da annabi Musa yayi shi annabi Ibrahim yayi shi wani yayi haka Qur'ani ya fa jikariya gashi Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wanda suka cuce mu garin ga malumman sunna da malumman tariqa su suka cuce mu garin ga Allah rashin ku hada kanku nan to yan tarikan ma mu su gefe ma ba ruwan mu da su mu sunnan mu hada kanmu sosai muka yi muka hada kanmu sosai duk wani shege da yake ka wani akidar shi na banza ya ga mamaki amma ke kaga wanda ke to abin da ya kawo haka nan ba yanzu malam Yusuf na da masallacin shi malam Harith na da masallacin shi Zulkifli na da masallacin shi malam Yusuf ma shi ne shugaba ko malam Yusuf ya san an gama ni da shi wata kiyar na ture shi da shi na ka ce a gama kai shi ga yana min haka zai sa gama kai saboda kar masan shi ne yayi ana aikin Allah ne ko ana yin saboda duniya ne ananiya selfish shi ke halakar da mu in ji malumman akhlaq wa illam yufsidu hadha ad-din illa maslaha shakhsiyya ba abin da ba ta wanka addini shi ne maslaha shakhsiyya personal interest Allah sha mu gani na qala ta'ala kul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahman madda kaji ko hatta idha ra'aw ma yu'aduna imma al-'adhab wa imma as-sa'a na'am fa sa'lamuna man
من هو شر مكانا وأضعف جندا الله يجعل النبي محمد كل كشيء من كان في الدلالة وندي كيا شيدي سروج كم بتا أيك كيا شيكا سروج كم بتا كو تو فليمدد له الرحمن مدا معلوم من تفسير سمي فسر أبو دابيو فسر فرقو شيني فسر عند إمام الألوسي تصور معلوم ما زن كتفي سبب دلام النا إعلام الأمر نيكو فكشي هذا دلام الأمر والمراد به خبر labari Allah ke bayarwa ba umurni bane manakaban Allah yake kace da su duk wanda yake ya kasance a cikin bata al'adan Allah yana yalwata mai ne ya ringa jin dadi yana ganin kan ba kiyama jiban nan yana ko eh sa umli lahu wa umli lahu innaka kaydi innaka har mazo Allah sallallahu alaihi wasallam yake idza ra'aytumur rajula يتقلب في النعمة وهو قائم على المعصية فاعلم أن ذلك استدراج من الله إذا كجمعت الناس كن جندادي كم يكيسو يناسام يزن دياريان كقولي يزن دياريان إن يجيك أسوا يكوا 100 مليون كذا كيف مو كلهم أزمي للدنيا أزمي على ميز أزمي قانا أكو وانسي ديما كنا وحلا kaka taba tunani shin da yana cikin jin dadi ne in je mai gidana annabi Muhammad wai ka bada labarin cewa Allah na mai shigo shigo ba zurfi ne har ran da Allah ya kama shi inna batsha rabbika yawma nabtishul batshatal kubra inna muntakimun ran da zamu kama shi ya gani kuna fahimta ko so shi ya zama kenan ya zama labari kenan ku ji ne fawo so shi duk wanda ya kasance cikin bata al'adan Allah ko sunnan Allah yana kara yalwata mai ne amma Imam Ibn Kathir da Imam Jarir al-Tabari da wanda sun kaje kan rayuwar su sun ka ce la umurni ne daga Allah man kana fi dalala duk wanda yake ya kasance a cikin bata فليمدد له الرحمن مدا كروكي الله الله يا كارامي يلوتا اجكن دنيا يا كارمن تشوا ده الاخره يبان نجا فهمت اكو ايه حتى اذا راوا ما يعدون هل لوكتين ذاثو غا ابين ده اكي موسو القول يشي القول مي اما العذاب واما الساعه اما القول العذاب كو كو القول تاشن القيامه فسيعلمون اول لوكتي ذات سم من هو شر مكانا ونيني كي ده شر مسي ونيني واوا واضعف جندا ونيني كي ده رون متي مكي ونرى نذاني نيني محمد قد يكون كافر ان قيامه هي كذا مغاني نعم قال تعالى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى الله أكبر والباقيات الصالحات خير عند ربك نعم خير عند ربك ثوابا وخير مردا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى Allah yana kara ma wa'anda yake suna kai shari'a yana kara musu shari'a kul inna hudallahi wal huda shari'an Allah ko shine shari'a Allah ka shari'a da mu duk wanda ke kan shari'a Allah na kara mai shari'a so shine kullum shi ummunce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين كاتبي اهدنا الصراط المستقيم الله كشريت موحيا وليديجيا بامنا أدوى الله شريت مبني منا أدوى الله كارت وتدوني أكي شريا سوى دمنا كي شريا تدري منا تعيد النبي محمد وانا كي تعيد النبي وانا كي شريا وأنت باب الله وأي يبرين أتاه من غيرك لا يدخل بعد سود كيوم سود كي محمد كي نسكي كوفا داكن الله دو وندي بيوت حنيا بيوت حنيا كبا الله بيشغال جنة
bishira to shi wa yadidu Allahu alladhina tadaw huda shallaki wal baqiyatu ssalihat wan zanzu ayyuka na kwarai abin da yake ya saura na aiki na kwarai subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah kulawa da lokutan sallah kulawa da yayi nafilin da yake ana yi wayanga duka baki daya shine albaqiyatu salihat kana hoton Allah kana jin dadi albaqiyatu salihat karfe nawa sallah da barke shiga muje karfe 12 ko da nawa da shirin ko aiwa sho karfe 12 da minti 20 sai kai kira sallah amma an ka zo karfe 12 da minti 10 kai kira sallah wai saboda sun addini shirme kai kiran sallan kan nan ba kiran sallah bane ba ka Allah da kiran sallah saboda ba a yi kiran sallah kafin lokaci ya kai shi din lokaci ya kai sai annan ai kiran sallah lokaci guda kawai ne aka yi wai kiran sallah guda biyu na farko lokaci bai kai ba shine mai sallan asuba amma in lokaci bai kai ba kai kiran sallah ba bai kiran sallah ba to shi jama'a wal baqiyatu ssalihat wal zanzum ayyuka na kwarai khairun shi yafi inda rabbika a wurin ubangijinka sawaban wurin samun gwaggwaban lada wurin samun gwaggwaban lada inji Malam Sulaimana wa khairun maradda kuma shi ne mafi alkhairi wurin makoma saboda in za ka koma wurin Allah ko yanzu haka ga in kana turai kana america shi kana son ka zo gida shi ka tuna kaman kana da wuri mai kyau ka gina in za ka zo gida kana fargaba amma za ka zo ka yi 20 years kana america wurin kwana mai kyau ba ka da shi ka yi 20 years kana german ba ka da wurin kwana mai kyau za ka zo gida ya za ka ji cikin jikinka ba ka da komai kuma shi za ka yi maluma ka gani ka gani ka gani khairu sawabun wa khairu maradda na'am qala ta'ala afara'aytal ladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna ma lahu wa walada zabar abqala al ghaiba am ittakhadha indar rahmani ahda na'am kalla سَنَكْتُبُ مَا يَقُولُ وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ مَدًّا وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا صلى الله عليه وسلم على محمد نجوى عند آيوي سوني آيوي ديكي ذو فسر عشي سابر سادي إذا كان لا يكيب الله كرفونا أسيري جماعة واندكي لتنبيا يأيه تنبيا farko akwai tambayar da an ga tambaye ni cewa a taimaka a taimakon zuriya to shi kenan masu taimakawa na zuriya shego taimaka saboda shi kuma saboda Allah in muna so mu je kasance wannan shi mun tashi fi su to Allah taimaka mana baki daya Allah karfa mana asiri Allah ka iya mana Allah ka sa ku mu ke muna yi nisa kanin mu da Allah Allah ka iya mana ni don kada ne ke zaune jama'a a ringa taimaka mini da addu'a saboda Allah ya kara min lafiya sannan Allah ya kara min imani saboda Allah kada ya sa in ga ganin abin da wani ke ciki ke neman na zo zama irin shi ke dai ya zama wani abin alkhairi Allah kai muna haka na ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya jama'a tambayar da wani bawan Allah ke yi shine wai abin da aka ce iyayen mu suna yi shine idan an ka aure yariya ko an ka aurar da yariya an kai ta gida shi aje ranar farko daren farko shi a shirfe da farin abu a ga me zai faru wannan al'ada ne da yake iyayen muna yi wannan ba addini ba ne to amma suna yi ne don su ga kamar lalle yariyar nan ta cika daidai ko ba ta cika ba amma ba addini ba ne kamar yadda yake larabawa kuma su ma suna da wani abu suna yi shi ma ba addini ba ne
saboda idan ka aure mace balaraba in ka je she ka same ta ashe ba ta cika ba to automatically auren ya mutu su mu al'adar su kenan malumman su sun kasa su gyara har yau to shi muna da namu al'ada su ma suna da me na su al'ada kuna fahimta na ko to yanzu zamanin mu ga kumin gafar idan aka ce shi ma ya shafa da wani abu an ga wani abu kaga zamanin karya kenan ko saboda ba malami ba jahili ba dan kasuwa malami na da yana da mata yana da budure biyu baya to suwa suwa yake ba ta wannan to yanzu wa zai aure su mu na zama aure su haka nan tun da dai duka kowa zama binori imam zama binori Allah ya sa mu gane amma ba addini bane amma al'ada ne na iyayen mu na na sakane ita da bijin ta sun samu tangarda sai yace zan yi kwanda ita kamar ya kwanda uwar shi ana cikin wannan rubuwa sai kuma ya ba ta takarda ya ba ta takarda na saki yana son ya komo da ita cikin biyu me zai abinda zai kama zai na farko na farko ga kafara ya kama shi na zahar bayan yayi wannan zahar ya kare sa'an nan kuma ya dawo da ita din saki dai ne ko saki biyu ne amma in ya kai saki na uku ma dan ba dawowa da ita to shawo yake ne ya kama shi an yi kafara sa'an nan ai me sa'an nan kuma a je kuma a dawo da ita ina yin kafara kuma su wata mujadala ya yi muna bayanin shi wanda yake kuma ga kusa na farkon kiran sallan asuba bai da lokaci sananne sai dai matsalan kamar daga karfe 3 da rabi zuwa karfe 4 duka ana iya a yi kiran sallan duk dai mutum ya riga ya falka ya zama lokacin da yake bayan Allah sun tashi suna godan Allah amma ba a yi karfe 2 don lokacin mutane yana mai suna kwana amma daga quarter to 4 har zuwa 4 duka ana iya a yi kiran sallan sannan a jira lokacin da alfijir zai fito shi a yi kiran sallan to yanzu kuma alfijir ma ina jiran fitowa kusan karfe 5:12 ko karfe 5:10 ne to shi ina ganin kamar in za a yi kiran sallan farko in aka yi karfe 4 ko karfe 4 da rabi ma da ya yi wannan ra'ayi ne amma cikin dare a ta yin dan mutane da kiran sallan nan ya yi yawa kwarai na rabbana atina tsarin juma'a da ana kiran sallah farko an kira imam ya zo kuma ya kira sallah ta rikuwa gaskiya ne shi ma yake gaskiya ne wannan shi sunna ne tun daga lokacin sayyidina Usman da yake lokacin suna kiran sallah ne saboda 'yan kasuwa ana fahimta ko idan aka yi kiran sallah kamar lokaci ya kusa lokaci ya kusa shi mutane su bar aikin su shi su zo sannan idan lokacin ya kai shi ayi kiran sallah wannan shi ma sunna ne saboda wannan Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyina min ba'di 'adtu 'alayha bin nawajiz yani jumhurul maluman al sunna sun tabbatar da cewa wa'annan khulafa'ur rashidin shine Abu Bakar sallallahu alaihi wasallam da Umar sallallahu alaihi wasallam da Usman sallallahu alaihi wasallam da Ali wanda yake Allah haka Allah ya kaddara Allah rufa'u nasiri Allah ya wanda wanda babu iyawa Allah burge ka ka babu lafiya akwai bayin Allah dewa wanda yake sun kyauta da to gare mu mu roƙa musu Allah Allah ka biya musu bukatun su wanda ma na kasan waje ne matan da ya aure ba turi ya tara nan tana da mun tana walakan tashi to muna addu'a mama Allah ya raba su ma lafiya ya zamna lafiya ita ma ta zamna lafiya wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin